Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Saka Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda mai tambaya yake tambaya cewa yaushe ne ake gudanar da ayyamul Muhammadiyya tare da hawan takuta. To alhamdulillah mai tambaya amsa ka dai shine a takaice muna gudanar da ayyamul Muhammadiyya da hawan takuta ne a cikin watan Rabiu Awwal shida ga wata, 17 ga wata, 18 ga wata, ranar 19 ga wata kuma mu fito mai daddazo kwanmu da kwarkwatanmu, mazanmu da matanmu domin zagaye garin jihar Kano don burge sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana gudanar da wannan taro ne a gidan Maulana As-Sayyidi Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, a gidansa da ke Kabuga Jambulo First Gate, Kano, Najeriya. Da wannan kuma nake amfani da wannan dama domin in inviting din yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gida da na waje, na kusa da na nesa, maza da mata, yara da manya, dattijai da samari, yan mata, kai kowa da kowa ma dai muna gayyata shi zuwa taron mu da muke yi na ayyamul Muhammadiyya da hawan takuta. Ubangiji Allah ya bada ikon halarta, amin summa amin. Assalamu alaikum.